Wato rara shine mai fitowa yana kyauta yana daukan hotuna ko yana bada kyautan mota yana daukan hoto yana posting a media. Gaskiya ne Tijjani Asasi, na ji duk maganganun da kai, amma kai ma ka san wannan maganar da kai wallahi babu kanshin gaskiya a ciki. Kai ka san wannan maganar da kai wallahi babu kanshin gaskiya ba, kai ma Adamu Zango adalci wa wannan maganar taka. Wannan maganar taka fa a kaida ma kana so ka hada fada ne, wallahi so kake ka hada fada tsakanin Adamu Zango da Rara. Me na gawo kafa wutar Rara a wannan bidiyon? Wannan bidiyon ba wanda ya kamata a kafa wutar Rara bane. Maganar da Adamu ya yi akan cewa ya bada kyautar motoci, ya bada ba kuma bai fito ya dauka mutane hoto yana ba su kyautar mota ba. Ko wannan maganar da fito yayi, shi yasa mutum zai yi abu ya ringa yi da hujja. Adamu ya magana da hujja, ya ga ma duniya cewa shi ba yayi, ya ce wannan maganar ya san wasu za su fito kamar yanda ka fito kana maganar wai ya zo yana faɗa ya bada mota wai bai kamata ya fito ba. Ai kamar ya fito media ya bada ne. To ai dama ya faɗa ya ce ba wai ya bada don ya samu lada ba, ya san dole akwai wanda su fito su ce wannan magana abin kyautan da yi ta banza saboda ya fito ya faɗa wa ya mutu ya tashi. Shi yasa ya faɗa ya ce wannan kyautan da yi baya buƙatar lada, baya buƙatar ladan kyautar da yi, abubuwan da yake na alkhairi Allah ba shi lada wanda kai baka san yana yi ba. Shi da ya san yana yi ya san yana yi, kuma Allah ma ya san yana yi. To amma kai ka fito kana wani maganan wai kyautan da ya a banza wa ya mutu, wallahi kama kanka adalci, wallahi kama kanka adalci. Wannan ba adalci bane. Ya kamata ka kare mutuncin Zango ne, ba ka bata shi ba wallahi wannan tozarci ne, kuma wannan hada husuma ne tsakanin mutum biyu. Wato Rara shine mai fitowa yana kyauta yana daukan hotuna ko yana bada kyautan mota yana daukan hoto yana posting a media. Kenan kana nufin tunda Zango shi ya ce baya kyauta ya hoto, shi Rara yana kyauta ya hoto, kana nufin Zango da shi yake? To wallahi ta Allah ba taka ba. So kake kokari kake ka hada husuma. Adamu bai yi magana dan wani ya jawo shi ba. Wa'inda suke yake da su ya san, sun san da su yake, wa'inda suke da su sun san da su yake. Amma kai wallahi baka da mutunci, wallahi baka da mutunci. Soyayya da kake faɗa kana ma Adamu kuma wallahi a baki ne. Ka ce wai Adamu shi ya guje abokansa? Adamu saboda ya ga akwai cikin sa akwai wanda ya ɗaukaka ne ba yana wallahi duka tun suna tare suka samu ɗaukakan da suka samu. Yauwa an gaya maka, kuma dukansu ba wanda bai taimaka ba. Amma kana maganar wai shi ya guji abokanansa. Adamu shi wallahi mu ji tsoron Allah, mu ringa yi maka adalci. Bai kamata kuma ka ringa fitowa kana magana akan dan uwanka haka ba, wallahi abokin sana'anka kuma da kake kiran shi kaninka ma bai kamata ka fito kana magana haka ba.